Yauwa Karima. Ki haƙuri. Sakamakon kina ta nema na baki same ni ba. Gaskiya lokacin na an samu matsala saboda lokacin da zan zo wurinki mota ya samu matsala. Bayan mota ya samu matsala kuma na shiga keke napep. Shi ma ya sake samun matsala. To shi yasa nace bari in baki haƙuri kar ki ɗauka kamar da gangan nayi miki. Ba komai wallahi. Daman ƙawata ce muna tare da ita tana son ta ranka ku gaisa. To shi isa daman na neme ka. Amma sai ka yi disappointed ina shi isa kawai. To shikenan ki ba ƙawata ki haƙuri. Tunda kuna tare kika so ku gani kuma Allah bai hakan ba. Ki haƙuri. Wa me sirri naga sai ƙara kyau kike. Wallahi ba komai kawai zumuɗin ganin ka. Gaskiya na ji daɗi har shauƙi ya kama ni da na ganki. Har na ji ina buri ina muradin in turi magabata na ɗaura aure. What? Wai da gaske? Da gaske nake zan turi magabata. Kai gaskiya na ji daɗi sosai. To shikenan ki kokari ki sanar da magabatanki. Zan turo gobe insha Allah. Wow. Gaskiya ban ma so wani irin daɗi miliyo ne. Ba ku. Gaskiya ka sani cikin farin ciki sosai. Kawai ki sanar da magabatanki. Zan turo gobe insha Allah za a yi kan gobe da ki. Da gudu. Yanzu kowa. Oh my God. Shikenan. Tunda yanzu dai kin gani dama misi na kike zan tafi. Na gode wayo. Kai. Hello. Gawata. Ba dole ki je ni cikin fara'a ba. Wai kin san yanzu na haidar ya bar gidan nan? Wallahi. Cewa zai turo. Ai maganar aure ba? Kai ke dai bari sai kin zo. Sai kin zo.